Tambayan da na fi samu akan waɗannan halayyar mutane daban-daban ɗin shine, a cikin halayen nan wanne ne halin da aka fi jin daɗin zama da shi, ko kuma wanne ne hali mafi daɗi? Sai na ce introvert. Za ka ce a introvert mutanen da ba sa son mutane, kullum ka musu sako ma ba za su amsa ba, a kaza kaza. Tabbas su ne, saboda su mutane ne wanda ba sa son ka shiga hanyarsu. Idan ka shiga hanyarsu za ku samu matsala. Idan baka shiga hanyarsu ba kuma su suna can suna rayuwarsu. Mutane ne wanda ba za su faɗa maka matsalarsu ba, kuma su ma ba sa son ka zo ka faɗa musu naka. Mu masu halin ambivert muna da matsala, ko ni na san matsalata. Idan lokacin da nake cikin ɓacin rai ko nake cikin gajiya ko damuwa, idan ka zo ka ce za ka min surutu, za mu yi rikici. Zan kore ka, zan iya faɗa da kai. Kuma ni ba mai faɗa ba ne, na san kaina. But idan mutum yana wannan halin, yana wannan yanayin, idan ka zo ka ce za ka takure shi, za ku yi faɗa. Kuma na san akwai lokacin da zan zo cikin mutane na yi ta hira, na yi ta wasa, na yi ta tsokana ma. To wannan yana nuna fa idan introvert yana zaune shi kadai, ka zo ka dame sa, za ku yi rikici. Tabbas kenan. Haka kuma idan mutum yana da surutu, yawaita surutu, shi da kansa zai fahimci cewa an raina sa. Kuma za ka samu cewa yana son ya daina surutun, bai san yadda zai yi ba. To na takaita takarda, na saka masa farashin naira 500. DM za ka min da namba na. Direct zai zo min WhatsApp, sai ka yi min magana, ko kuma ka biya ka tura min receipt, in tura maka takarda wanda za ka san halayyanka, da kuma ya za ka yi ka gane lokacin da kake cikin halin, da kuma yadda za ka iya canja halinka. Psychologically ana iya canja halin ɗan adam. Aiki ne amma ba mai wahala ba, saboda an ce na farko shine ka san cutar da take damunka, shine 50% na maganinka. Ba zai yiwu kana ciwon kafa ka je kana shan maganin ciwon kai ba za ka samu sauki ba. Ta yiwu ma ka je ka ƙara wa kanka ciwo.